To inda kin tabbatar biyayya iyaye ce za ta sa ki aure ni, ki dai biyayyar tasu mana, ki bani ruwan soyayya in sha, ni ma in baki nawa. Domin koya? Dakata! Tun da na fara ganin yarinyar nan kace in rabu da ita. To muddin kai kokarin shiga tsakanina da farin ciki na, wallahi sai ne ma mugun duka. Ina tsoron ranar da za a ce da baba ya fito min da mijin da zan aura ba kai ba. Allah dan Allah baki ne mun magana ne. Haka ne, amma ina cin abin ne daga cikin zuciyana, shine dalilin da yasa. Dan dai da lafiya ni zan zama mijinki. To shi wannan mutum ɗayan da kika ba soyayyar in aka kauda shi fa ya bar doran ƙasa fa, wa za ki ba bayan shi? Ke ce? Dama kai ne. Ina kokwantar abubuwan da idanuwa na suke nuna. Anya kuwa ke nake gani? From the beginning of the chaos, there is more consequences to be raised up. When they're starting for the lock-in, there is no lock-off. The blackout is deemed like how to wait to defeat defeat. Defeating is not the processing. Love and passion, love and remorse, love and sadness. Where to begin and where to end. SIYAMA! SIYAMA! Babanmu ya zo sai na ga fuskarka ta canza, yanayinka ma ya canza. Ba komai, kawai dai lokacin tunawa na yi ana jira na a wajen aiki. Wai yau lafiya na ganka a cikin halin da ban saba ganin ka ba. Idanuwanka sun yi jajawur, ga fuskarka gaba ɗaya babu wani annuri a cikinta. Na fahimci cewa kowa akwai irin jarabtar da Allah yake mai. Ni kuma ta jarabtar ta fannin siyama. Abinda na fahimta wannan kaddarar ka ce a cikin rayuwa. Kuma wannan kaddarar ba za ka taɓa tsallake masa ba. SIYAMA! SIYAMA! We are now telling you the story of the huge of a history. Now the history begins to start with the chaos. SIYAMA! SIYAMA! Abokina kada fa a ce ka faɗa. Kai ba faɗuwa ba, akacin dinnai. Shi bai ma san gadar zare na ɗora shi. Kana nufin sawa za ka yi a ɗauke shi? Kwarai ma kuwa so nake a batar da shi. Ba ka gudun idan aka yi bincike aka gano ka za ka shiga cikin matsalar da tafi wannan? Ba dukkan mata ne suke iya samun bakin kuri su yi shi a lokacin da suke ba, in sun tsanci kansu a lokacin da suka kasance daga su sai wanda suke cikawa baki ba suke iya aikatawa. Duk lokacin da kika tsinci kanki zaki zama kamar tsimma ne a randa, sai dai a jika shi, sai dai a ɗauko shi a matsin shi. SIYAMA! SIYAMA! Executive producer Muazzam Selfie, producer Ibrahim Tijani Malanta, story and screenplay Ismail Magatic M. Sharif, assistant director Abdul Intelligent. SIYAMA! SIYAMA! Kin san me kike faɗi kuwa? Wallahi ba zan sake ki ba. Na aure ki jiya na sake ki, wallahi ba zan sake ki ba. Subscribe on your YouTube channel Malanta TV. This movie will come to you in every Saturday and every Saturday 8 p.m. SIYAMA! What's the movie? There's more saga. What's the movie? There's no consequences. What's the movie? There's more to remorse. SIYAMA! Directed by Mutakaji Lazio.